To assalamu alaikum jama'a, yau dai ga mu a gonar tamu muna girbi. Wato muna harvesting Italian sweet basil kenan. Wannan shine Italian sweet basil. Duk dangi mu a Hausance dai dubugiya ake a kira su da kori, ganyen kori. To amma kala kala ne, akwai iri daban-daban. Kun ga wannan mai flower, farin flower, akwai wanda zaku ga purple flower ne, akwai wanda zaku ga pink flower ne. Duk dai ga sunan to kala daban-daban ne. Wannan shine Italian sweet basil. Ka subhanallah, wallahi yanzu haka kashin farfesu yake. Farfesu ne ko yanzu nake shaka a haka. To yau abinda muke yi kenan, shi wannan Italian sweet basil din kamar yadda nake ga muku, ana kiran shi da kori a Hausance kawai, ko kuma in ce dodoya ko, amma kala daban-daban ne. To shi amfanin dai su wannan Italian sweet basil din da kuka gani suna da amfani kala daban-daban. Kamsa shagirki, kamsa shafar fesu ne, shinkafa ce, miyar tumatur ne, menene, duk dai wani girki da ya kamata a sa ana sakawa. Sannan yana magunguna, yana maganin malaria. Wannan da kuka gani idan aka dibe shi aka hada shi da lemon grass, aka tafasa shi aka sha, nan take fever ke tafiya, malaria kenan. Nan take malaria ke tafiya. To kun gan shi kenan. Akwai shi a gonan mu, akwai shi a tsiro idan ana son shi a tsiro, akwai shi a haka idan ana so a zo a diba don za a yi amfani da shi. Duk akwai shi a busasshe, akwai shi a powder, duk muna da su. Kala daban-daban muke da su, duk wanda mutum ke so, it's available in Kudulle Farms. Yanzu duk ga muna kun ga yadda tushen shi yake, ga yadda yake tsaye a tushen shi. To yanzu harvesting muke yi, za mu in yadda ake harvesting, idan kana so zaka gutsire ko ka tsitsige sai ci gaba da tuhuwa. Amma mu da yake akwai su da yawa, so tuge su kawai muke wannan, saboda mu ba da wuri ma wasu tsirran kuma su ma. So wannan duk tuge shi kawai muke yi. To kun ga yadda ake tugewar kenan. Idan kana so kawai ya ci gaba, sai kawai ka gutsire haka sai ya ci gaba da girma kuma. Na'am. So this is our harvest for today for Italian sweet basil. Assalamu alaikum.